A yau ne dai matasan jihar Kano suka tashi da gudawa sakamakon cin naman sallah ba bisa ka'ida ba. Daga jihar Adamawa kuwa an samu labari cewa su ma 'yan matan jihar Adamawa sun barke da lalura ta tusa mai tsami sakamakon cin naman layya. Jama'a assalamu alaikum, suna na Shafa'atu Adamu wadda kuka fi sani da 'yar mana, ga cikakkun labaran kamar haka. Yau ne dai jihar Kano aka wayi gari duk inda ka duba gefen titi flyover akan ganin yawan kashi sakamakon samarin Kano da suka yi ta yawancin nama layya ba tare da ka'ida ba. Hakan ya faru ne a wurare daban-daban inda malaman tsafta suka zo suka ci gaba da dubawa suna ganin kashi. 'Yan matan jihar Adamawa kuwa su kuma yanzu haka 'yan mata 37 ne suke kwance gidajen iyayensu inda suka ci naman layya. Lamarin da ya faru a yau ne dai matasan jihar Kano suka tashi da gudawa sakamakon cin naman sallah ba bisa ka'ida ba. Daga jihar Adamawa kuwa an samu labari cewa su ma 'yan matan jihar Adamawa sun barke da lalura ta tusa mai tsami sakamakon cin naman layya. Jama'a assalamu alaikum, suna na Shafa'atu Adamu wadda kuka fi sani da 'yar mana, ga cikakkun labaran kamar haka. Yau ne dai jihar Kano aka wayi gari duk inda ka duba gefen titi flyover akan ganin yawan kashi sakamakon samarin Kano da suka yi ta yawancin nama layya ba tare da ka'ida ba. Hakan ya faru ne a wurare daban-daban inda malaman tsafta suka zo suka ci gaba da dubawa suna ganin kashi. 'Yan matan jihar Adamawa kuwa su kuma yanzu haka 'yan mata 37 ne suke kwance gidajen iyayensu inda suka ci naman layya. Lamarin da ya faru